'Yan sanda sun cafke ɗan shekara 43 da yi wa wata tsohuwa 'yar shekara 80 fyaɗe a jihar Nasarawa. Rundunar 'Yan Sandan Jihar Nasarawa ta sanar da cafke wani mutum mai shekara 43 bisa zargin yi wa wata gyatuma mai shekara 80 fyaɗe. Wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar 'yan sanda ASP Ramhan Nansel ya fitar ranar Lahadi a Lafiya, babban birnin jihar, ya tabbatar da kama mutumin. Sanarwar ta ce an cafke ɗan Asabe Eddo, wanda mazaunin ƙauyen Kundami ne da ake garin Garaku, ƙaramar hukumar Kokono, bisa zargin zakewa matar. A cewar sanarwar, ranar 14 ga watan Janairun bana aka cafke mutumin, wanda ɗan asalin jihar Kaduna ne amma yana zaune a ƙauyen na Garaku. An zarge shi da shiga gidan tsohuwar mai shekara 80 wacce take zaune ita kaɗai a wannan gida, sannan ya yi mata fyaɗe. Bayan sun samu wannan labarin, 'yan sandan da ke ofishinmu a Garaku sun ɗauki mataki nan take, inda suka kama mutumin da ake zargi. Sanarwar ta ƙara da cewa kwamishinan 'yan sanda na jihar CP Adeshina Shoyemi ya bayar da umarnin a kai batun sashen binciken masu aikata manyan laifuka da ke lafiya domin gudanar da cikakken bincike a kansa.